Bayan bariki sai wahala. Hajiya ta koma Kaduna. Soyayyansu ta ci gaba. Ta ce babban matsalanta da Hajiya shine Hajiya akwai kishi. Domin har fara kishi ta yi da wannan ƙawan nata da suke zama tare. Ba daman ta kira ta ji ko suna tare da wannan ƙawanta. Sai Hajiyan ta fara tunanin ko ita wannan yarinyar neman ƙawan nata take yi. Ta yi wa Hajiya bayani iya bayani amma Hajiya ta kasa fahimta, tana kishi sosai da wannan ƙawan nata. Wanda har ba ta son ta ji ma suna tare. Ita kuwa ba ta san da cewa dama lesbian ba halinta ba ne. Kawai dai son kuɗinta ne ya ja ta ya sa take kula maza take kula mata. Don haka dai tana dai iya ƙoƙarinta domin ta ba wa wannan Hajiyan lokacinta. Sannan Hajiyan nan ta so dai a duk sati duk weekend ta dinga zuwa tana yi a Kaduna, a gidan mijinta. Ta nuna mata ya maganar mijinta, ta ce mata kar ta damu, za ta nemi abin da za ta faɗa wa mijinta ko ta ce ‘yar uwanta ne wanda bai waye ta ba, shi ne take zuwa. Ta dai ce mata dai kar ta damu da maganar mijinta, za ta san yadda za ta shawo kan shi a kan maganarta. Za ta ce da shi ita ‘yar uwanta ne, don haka maza ku kula. Idan har baka san ‘yar uwar matanka tun daga farko ba kowace mace bane ‘yar uwar matanka. Wani lokaci budurwar matarka ce wato wanda suke harkar lesbian tare da matanka ita ce matanka take kawowa gida da sunan ‘yar uwanta, wanda idan baka gida ita kuma ta bi baya ta je tana ci gaba da neman ta. Wannan kenan. Amma ta nuna ma Hajiya akan ba zai yiwu ta dinga zuwa duk weekend ba, amma duk lokacin da za ta tafi Kano ganin mahaifiyanta takan tsaya ne a garin Kaduna. Sai ta yi ko kwana biyu ne a gurin Hajiya kafin nan ta wuce, sannan in za ta dawo ma. Domin ta ce idan ba haka ta yi ba, Alhaji idan ta tafi Kano gurin mahaifiyanta, wannan Alhajin da ya ba ta gidan da suke zaune a yanzu, yana yawan son bin diddigi a kan rayuwanta. Ita kuma ba haka take so ba. Sannan kar ku manta ya ce ba zai aure ta ba, amma kuma yana bin diddigi a kan rayuwanta. Ba ya son ta yi aure, ba ya son ta kula kowa, sannan shi kaɗai take so ya dinga kulawa. Wannan ba son kai ba ne? Kana son ta dinga kula kai kaɗai, in dai kana son ta dinga kula kai kaɗai to ka aure ta mana. Ta ce ita kuɗi a lokacin ba damuwanta ba ne, amma kawai tunani take yi, idan ta rabu da shi ya za ta yi? Duk da kar ku manta yanzu an fara bin ta ta baya. Sai dai wannan ba ko da wani lokaci ba ne suke haɗuwa. Ta ce wannan dai idan ba zuwa ya yi, ya zo ya bi ta ta bayan nan ba, baya ba ta wani. Amma in har lokacin da yake so ya zo ne ya yi wannan harkar bi ta bayan, to zai iya ba ta ko me ta tambaye shi a wannan lokacin. Ina ga ran shi ne kawai ba zai iya ba ta a wannan lokacin idan ta tambaye shi ba. Ran shi ma da yana da dama a cewanta zai iya ɗaukawa ya ba ta, domin kuwa idan harkar bi ta bayan nan ne baya wasa da shi. Ta ce a wannan lokacin kuɗi ba matsalanta ba ne. Gidan da take ciki na Kano kar ku manta ƙaramin gida ne amma ta zo ta canja wani gidan babba. Wannan dai ba siyar da shi ba, 'yan haya ta zuba a ciki, ta yi dabara. Wannan kuma babban 'yan uwanta suka koma, sannan babban yayansu ya yi aure, na biyun ma yana shirin yin nashi. Babu abin da bata yi musu ba na maganar aurensu. Duk a koda yaushe suna tambayan ta shin menene hanyar samun kuɗinta, ya ake yi take samun irin wannan kuɗin. Tana ci gaba da nuna musu tana aiki ne a wani babban kamfani a cikin garin Abuja kuma ana biyan ta. Sannan ma oganta na wannan kamfanin yana son ta da yake ɗan China ne, don haka shi yake kashe mata kuɗi. Yanzun dai da haka dai ta rufe musu baki akan wannan zai musulunta ne ya aure ta. Ta ce mahaifiyarta tana ci gaba da mata wa'azi da nuna mata falalan da ke cikin yin aure. Sannan tana mata wa'azin ta kauce wa duk wani abin da zai sa ta kauce hanya. Bayan mahaifiyarta bata san da cewa ai ga abin da ‘yarta take aikatawa ba. Duk kuɗin nan da take samu a tunanin mahaifiyarta a aikin da take yi ne take samu. In ba ma ganganci ba da rashin ilimi, ya za a yi a ce yarinyarki take samun irin waɗannan maƙudan kuɗin? Duk da mahaifiyar bata san yawan kuɗin da take samu ba, amma wani irin aiki ne za a ce tana samun kuɗi tana yin irin abubuwan nan, duk da ba komai ba ne take nuna mata. Ai ya kamata a ce ki tambaya, ko da baki da ilimi dai ya kamata ki tambaya. Allah ya sa mu dace. Haka ta dinga kai kawo tsakanin Abuja, Kano da kuma Kaduna. Ta tafi gurin mahaifiyarta a Kano, ta tafi gurin hajiyarta a cikin garin Kaduna, sannan kuma Abuja wannan dai Alhajin nata na nan na jiranta, sai kuma wanda yake bin ta ta baya. Next part insha Allahu, domin samun jin yadda wannan labarin zai ƙarƙare. Ina zazzaɓi kwana biyu, shi yasa ba ku ji ni na ƙarasa wannan labarin ba. Ni ma na ƙosa na ƙarasa wannan labarin domin na shiga ta gaba.
Don haka kar ku manta ku yi mana liking, sharing da kuma commenting ra'ayinku akan wannan bayan bariki sai wahala. Sannan shin akwai wanda ta taɓa experiencing irin wannan rayuwan, ko kuma ka taɓa ganin irin wanda take irin wannan rayuwan? Don Allah ka yi sharing mata wannan labarin domin ta san da cewa, ko su san da cewa wannan rayuwan bariki dai ko me kike samu a ciki ba mai ɓillewa ba ne. Allah ya sa mu dace ya kuma kare mana mutuncinmu da imaninmu, ya kuma raba mu da mummunan ƙaddara. Mu haɗu a next part insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribing to my YouTube channel. Thank you.